ai ma ka ta ba da rake sai ki ma mari ina wannan fuska ina menu ba filtan nan ba maganuwa ba filtan yace Allah ya kashi garin masu albarka sai ki ga musu shekarun ki sai ki ga musu ba 20 70 ne ka ala shekarun sana wallahi 32 Yo ki je min sabada kin sha mai baby kin sha mai kin sha mai baby kin sha mai ka kofi baby ka kofi baby ka kofi wai abin yaushe ne mun ba su kala kuma sun ki su gane abu baby saya mana dakata ban san yanga mana akwai fada kararawa suke in an zuba musu karara har bai tada kashe tada wai da ku shigo na duba Allah rabban da motan da ba wufa dudum muna cikin ruwatsin dudum muna cikin ruwatsin karara from Kaduna to Lagos to Calabar Monday Tuesday da Laraba wa kike harara come on